وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا مسؤول جدا بوجهك الله سبحانه وتعالى يقوم يونتي مسألة مساء يقدر أبو محمد سبحانه مسألتنا وغير البركة سيدنا يشير إلى أشكال الزابين وجاء زبراء الله وكساتنا جل البركة. هذه يوم يبتي لا أسمع بيناتي لا شرب التقص قوات التقص ويجرى مزرعة الله صلى الله عليه وسلم يبقى ومدينة تلا أتاكينا نقول لنا بريدنا عندنا وجه درسينا اليوم درسي قبل تفسير المبنى أزمات الأوراق إن وجه تفسير رسالة فاسرنا الشيخ وقت الجزائري رحمة الله تعالى عليه. آمين. فإننا في سورة طه زوجة آياتنا آية ترى قد أمنت ولد قراءة وتفسيرا وتدبيرا. هذا المجابلة. لكن بذلك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى أني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالواد المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. الله أكبر. يوم قصة النبي موسى dangane da ƙarfafa da Allah subhanahu wa ta'ala. Da kuma ta cikin abubuwan da suka take koyarwa shi ne kan karantar da tauhidin rububiyya da tauhidin asma wa sifat wanda da shi ma muka ne a jiya. Wannan kissa da za mu shiga yanzu babban darasin da take so ta koyar da mu shi ne tabbatar da tauhidi da kuma aiki da tauhidi. Kamar yadda Sheikh Bakar Mahmud Gumi rahmatullahi ta'ala alaihi cikin tafsirin shi da barka da zabi da al-Qur'an ko cikin sa al-Qur'ani yakan yi ishara dangane da abin da take karantawa. To zahirin wannan kissa da tattaunawa da Allah zai yi da Annabi Musa tattaunawa ce ta tabbatar da tauhidi. Tabbatar da ni tauhidi domin tauhidi shi ne jiwa ibada da shi ne za a iya samun cikakken ibada zuwa ga Allah. Shi ne sallah ta da kuma wani waiwa da yake karantar da mu yadda ya gana da Annabi Musa da kuma irin sakonni da Annabi Musa yake dauke da shi. Sakonnin da ya ba Annabi Musa sakonni masu kyau waɗanda ake so al'umma ta koyi da waɗannan saƙonin ta yi ƙoƙari ta ɗabbaƙa waɗannan saƙonin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana da Musa da kansa wanda gagawa ce mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa hal ataka hadisu Musa shin kai manzon Allah ko kai ne su har karatu shin ko labarin Annabi Musa ya zo maka a wata fasara ta da Abbas هل أتاك حديث موسى حقيقة هل تنتهي
izina dawo izra ana faɗaɗa da alihi an kusu inni anastu na annabi Musa yana cikin tafiya a cikin daji sai tsinkayi wuta daidai lokacin da yana cikin duhu ga zafi ga sanyi ga ƙanƙara ga wahalhalu misalin Musa ya tsinkayi wata wadda yake ganin akwai bukata ya je dan sauki karkashin masu wannan wuta da yana ganin wannan wutar bukata da ahali sai ya gaya ma iyalansa shi ne ya gaya ma matarsa wasu malaman tafsiri sun ce da bayan da aka haɗu tare da shi da masu yi mata hidima shi ne sai ya kira su jami'i ahali ya ce iyalansa wasu malaman tafsiri suka ce a ita kadai ce ya zaci girmamawa garka kira matar ka zero da in an ce kana da yare sai ka ce kana da yare ba ka ce kana da mata guda ba ko da mata guda ka dai ka taɓa matsayin yare ne ƙarƙashin nan za ka addini musulunci da girma mata dan ƙarshe Allah ya kai domin mu abin da ya ce ma yarensa idan ka da yare ya ne yake ce ma yarensa ku su ku zauna nan inni anastu nara lallai ni na tafi wuta la'alli atikum minha ila in je in zo muku da ita wannan wuta wa la'alli atikum minha bil qabas ko ila in zo da wannan bakin wuta wanda za a ɗan samu a ɗan gasa hannaye a ɗan yi taho abinci au a jido a langara huda ko kuma in samu a wata wuta hanya na bata in samu wata shirya da ta nuna mana hanyar da zai malaman tafsiri suka ce da wannan ta yadda yake ga duhu ga tsananin sanyi kuma ya bace hanya shi ne sai ce bare je ga wasu santun da ya ga wata ƙila wasu fatake ne suke zaune wani suna jin wuta na ga yi daidai da bai agajin su ba shi wani sako ne wata kyauta ce a ɗan so ya gasa shi ne sai haɗa shi da ɗaya da wahala sannan sai ba shi kuma mai daɗi dan ba al'ada da su wata na yana sun kara wa al'ada sai ya sa shi cikin wahala in yi haƙuri da wahala da sai kuma sai ana gaba sauki kamar da addu'o'in manzo Allah annabi yake addu'a ta yi gaba sai na ta alama la sahada illa ma ta'tahu sahada wa anta taj'al Allah babu sauki sai abin da ka sanya sauki karkashin shi kana sanin bakin ciki da damuwa idan kana son kawo sauki inna ma al-usru yusra wa anna al-farja ma al-karba da za ka ga al'ada da ya take Allah na sai wa dan adam ta goma shi dan yin ji daɗin ta goma shi ne sai sai shi wata wahala ya samu juriya lokacin da ya wasa dai Musa ya ce girma ya ɓace hanya ya neman agaji ya je neman agaji saka ne ta goma shi da wasu alherai da ba zai kamata ba saboda alherai da Allah ya wasu ya manta ma halin da yake ciki ya ba manta da yanar nasa saboda kyauta da alherai masu tarin yawa da Allah su babu ta a nasa shi ne mana a wani zaɓen na kyauta ko kuma in samu shari'a kindin ita wata saboda bambancin hanya ba mu yau kana فلما أتاها نودي يا موسى أني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa falamma ataha ita ba ita wata da yake zamani nudiya ya Musa sai aka kira aka ce ya Musa ko ya Musa yana zuwa wata kawai sai kira da wajen Allah ya cewa ya kai annabi Musa inni ana rabbuka lallai Allah ni ne wani daga kuma ka girma ba la'ana alayka ka cire takalman da kake tare da su innaka bil wadi muqaddas du'a kana wani rahi mai tsarki wanda ake cewa du'a kun ji abin da annabi Musa ya gaska yana so aka kira shi shi aka yi sauye da babban sako Allah ya ce shi inni
Allah ne ubangiji babban magana ce Allah ba ki da yake ba da Musa ni ne Allah ubangiji ka cire takalman da kake tare da su kana wani rafi wanda yake da tsarki wanda yake doa ko duk sabon da ne Musa wa an sa da wajen Allah subhanahu wa ta'ala wannan sabon da ya asa sabon ne sabon tauhidi aka fara dabba a ƙasa shi ne sa malamai suke cewa farkon abin da ake dabba a yaro shi ne tauhidi a sanar da shi Allah da matsayin Allah a sanar da shi manzon Allah a sanar da shi musulunci shi ake so yaro bakin shi ya hudu da sanar ganin ku yaro abin da yan boko ke yi tun yaro da ya magana ba sai a ɗauke shi a kai shi ba sai a je a fara koya mai turanci da na shi da zanta ake cewa shi ne buɗe baki da bai san ana bai san mutu ala ba ta a koya mashi shari'i wanda mafi yawan ba a buki tun yara sai sa sa su makarantar boko wasu ya sa su bai ta wahala da su wanda karatun addini shi ya kamata ka waya da muhimmanci a wasu shi ne ya kamata ya buɗe baki ya rinka faɗa Allah a cikin rafin shi kafin komi ya shiga don wanda ya fara shiga zuciya ta sosai zuciya ta kyau duk abin da zai shigo daga bayan bayan ji amma ka fara tura boko cikin zuciya ka fara tura duniya cikin zuciya don addini ya zo sai ya shi ne bayan ji yana su da suke tashi shi a cikin boko a gida ba abin da ya dame su addini ba a wasu da shi abin da shi addini saboda ba a gasa masu abu ta farko Allah ya ba mu labari da kuma da hakimi dan ya shi dan karami abin da ya fara koya mai tauhidi ya bana la tushrik billah inna shirka la zulmun azim haka idan ka karanta mai tauhidi da wajen Allah ya karanta tauhidi da rubuya tauhidi da rubuya ya ce misali da hadisi da dan Abbas yana dan karami yaro da bai koya shi gaba suna taya ya ce ya kula inni mu'allimuka ya kai da yaro da shi sai da kai ka إني أعلمك الكلمات ناس أسألك وسألوني احفظ الله يحفظك كيا الله كسمع الله كبدو وقت سألك يا هكا النبي دم الكلام تامي توهيد هنا الآن وانا الكلام تامي تقولي تسكتلنا وهو فرقم كان تدام على الجيران فرقم تدام سيارة سبحانه سنة شيء سنة جزء مستوهيد كامل كون يجب in tauhidi ya riga ya shiga gaba to rayuwa ta yi albarka duk abin da ake nema na duniya Allah ya sa shi gabatar da abin da ya kawo a duniya domin dukkan wani abin da ya kawo cikin duniya mun zo da ganin bauta duk wani abin da za mu yi bayan bauta na hilal to ashe abin da ya kawo shi ya kamata ka fara sa Allah ya ce wa ba da asal jinna wani in sai dan ya mutu ba da mutum da abin ba sai dan su yi bauta su kaɗai ta da tafi ba na kawo duniya wani don kasuwanci ba na kawo duniya wani don siyasa ba na kawo duniya wani don noma ba na kawo duniya wani don hada-hada a na kawo ku bayan duniya don ku kaɗai kan da wata ku mota su duk waɗannan abubuwan da ake da duniya kasuwanci siyasa nema aikin gwamnati karatun boko duk ana yin su don su taimaka ma wajen bauta su taimaka da su yi wajen bauta duk kana sai da ka ji ƙarfin bauta ba to kada ya zama kuma su kake sawa da bautan da baya kada sa ba ka sa shi ne Allah ya ce mishi ni da bautan ka kaga nan Allah ya tabbatar mishi tauhidul rububiyya ya tabbatar mishi kamar ya kawo tauhidul rububiyya dama tauhidin da ake fara sanin Allah shi ne tauhidul rububiyya ko shi ne tauhidi Allah ta dan ya ake sanin Allah sai ce ana sanin Allah da alamomi da yawa daga cikin su akwai sama halittar sama da ƙasa da mutum da duwatsu da itatuwa ba shi da cikin ya bayar ta nun za ka san Allah waye wannan dutsen na jahi waye ka kai waye sama waye ƙasa wannan shi ne tauhidi da ake fara kai ko ya bayar da zai san da Allah bayan wannan sai a daga tauhidi da sai wasu ba sai ta Allah da suna yi da riba sai a koya bayar da hadisi su hadisi bayan wannan an taɓa sai daga tauhidul uluhiyya to shi ne dole a tsaya tauhidi na da kai koya da rububiyya da tauhidul asma ba to dole ka tsaya da Allah kadai za ka kadaita da wannan tauhidi garka
duniya ko ta rika asira su ka je ka raki ta ba ko ka je ka raki ta ma ici ko ka raki ta ma duwatsu wannan duk zai dauka a wani duk da abin da wani kisa da Allah ya kira da Musa yana son ya ba shi manzanci sai da ya fara cusa masa tafi sai ya san Allah sannan ya ce to kai mutum mun ga sanin Allah ka fara gabatar mai sannan sai aka yi da risala kuma sai Allah ya ce cira ta kalli shi dan yana magana da mai sarki zahirin aya Imam Al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi a cikin tafsirin shi na barka Jami'ul Akram yau da lura ya kawo bayanai na malaman bi dalilin da yasa Allah ya ce malai Musa ya cire takalmi to muka dibi zahirin aya Allah ya ce yana wani rahi mai tsarki kaga sai mace idan ce cire saboda inda yake wuri mai tsarki to inda mushkilar take sai a ce to kuma kenan ba a zuwa da takalmi wuri mai tsarki tun daga shi a karantawa sunna a karantawa manzon Allah kana iya shigowa da takalmi cikin masallaci ke sa a duk duniya ko babu mai tsarki masallaci ba inda ya daraja masallaci hadisi ingantacce ne a ya ce a duk duniya wuraren da Allah ya so a cikin duniya su ne masallaci sannan a duk duniya wuraren da Allah ya yi su ne kasuwanni to kaga ce masallaci na da daraja ba kuma ya zo suna an ce a shigo da takalmi a sallah Imam Qurtubi rahmatullahi ta'ala ne sai ce malamai sun yi sabani sun yi maganganu wajen guda 10 dangane da abin da ya sa aka ce cire takalmi shi amma dan mu haɗa su daga ci bai yawa mu kawo shan ɗaya na farko ya ce saboda takalmin an ce suna da najasa wasu suka ce saboda takalmin fatar jaki ne kuma jakin bayan kawo na biyu wasu suka ce a abin da ya sa aka ce cire takalmi saboda yana wuri mai albarka mai tsarki to gaskiya wannan yana zuwa wuri mai albarka mai tsarki abu na uku aka ce abin da ya sa aka ce cire takalmi saboda daga shi su taka turbaye wurin mai tsarki in ya taka turbaye wurin zai samu albarka wurin dan duk wurin da Allah ya sa yayi magana da babu sa kai ka san ba karami ne kuma za mu iya gano wannan ta irin yadda Allah ya mutunta wurin da yayi magana da Annabi Musa har a wani wuri ya rage da wurin inda wani bai da daraja Allah ya tsara shi Allah ya ce wa tini wa zaitun sai ce dole shi ne wannan dukkan da Allah ya tattauna da Annabi Musa karatun da Allah ya rage da wurin ba ƙarfi ba wasu suka ce ma ko da miji wasu ce dan haka aka ce cire takalmi dan kawo shi su taɓa turbaya wurin ya samu turbar da ke wurin an ji wanda ke wannan fasara ne mai amdani wasu suka ce a an ce cire takalmi ne dan tawalu ga Allah subhanahu wa ta'ala domin zai gada da Allah ya cire takalmin alama ce ta kaskantar da ke ga wani suka ce shi ke sa Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi in yana cikin garin Madina bai ta yana takalmi Imam Malik lokacin da yana rayuwa a sai a ce ni sai ce to a yawan turbayar manzo Allah ya daga ƙarshen ta yana jin kunya abu da Allah ce na taka turbayar da manzo Allah na ƙasa ta kaga wannan shi ya shata da kai shi wannan dan tawabu abin da aka kuma suka ce a an ce cire takalmin shi ne saboda wani wuri ne mai haske in ya taka haske zai hito ya taɓa kawo shi cikin zuciya shi saboda Allah na sai ya tsabtace zuciya shi kamar irin yadda ya ma ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai bashi manzanci sai turo malaika yana wasa da yara ya kama mutum Allah ya kwantar da shi ya yanka kirjin shi yara suka sha da gudu suka ce ga can za a shi ya yi da zuciya ya wanke ta ya wanke ta ya mai da ya wanke ta da wura to shi sai Allah ya ce cire takalmin dan wani haske zai tashi sai ya shiga sai ya wanke mai zuciya dan ya samu sauƙin karɓa kira ko sauƙin isar da samu Allah da mafanci wannan su ne maganganu waɗanda suke da ɗan makama waɗanda ya fara akwai wasu sun yi kamar da tatsuniya sun yi samun kawo
suke da ɗan tauji kuma an samu maganganu daga sabon mutum Allah wanda kuma cikin tafsirin Qurtubi za ka ga bayanan da ya wasu a kan wannan to ala ayyati hal mafi rinjaye da an ci cire takalmi shi saboda wanda ke da tsarki tana nassin ayar da ga wanda ya sa ake cire babu kuma wani nassi na hadisi ingantacce da ya zo daga makarantar manzon Allah wanda ya ce ga dalilin da ya sa aka ce ya ce illa dai an samu wani nassin hadisi wanda ya ba mu turmuzi ya fitar da hadisan yake cewa Allah ya magana da annabi Musa daidai lokacin da annabi Musa yana sanye da wani barko na auduga da wata kofta ta auduga da wani wando na auduga sannan yana sai da takalmi na mushen jaki ma mutum zai fitar da wani hadisi sai dai malaman hadisi yana su shek Muhammad Nasir da Albani da makarantarsa sun da'a hadisi hadisin da ya inganta ba inda ya inganta sai wuce to wannan ne ya sa dalilin da ya sa aka ce cire saboda ya ɗauki da tasa a fahimta ko to tun da bai inganta ba magana mafi tauci saboda wani da tsarki ya sa aka ce cire zai gana da Allah don tawa to zai iya zama karantarwa gare mu mu cire takalmi idan mun zo wuri mai tsarki ko kuma ka zo makaranta ka iske malam na karatu za ka wuce sai ka cire takalmi ka gaida malam sai ka dai can gaba ka sa takalmi saboda karin malam ko kuma ka je dakin ka ama za ka yi cire takalmi da zai iya zama wannan ba zai iya zama gare mu mai haka ba saboda duka waɗannan muna da karanta wa mutum a kansu shari'a waɗanda ta gabace mu tana iya zama shari'a mu in ta samu wannan mutamala idan shari'a wanda ta gabace mu sai kuma ta saba makaranta wanda manzo Allah ya zo ita wannan shari'a ba ta shaye ba kaga cire takalmin da Annabi Musa hukuncin me yasa ya cire bai shaye mu da Allah ke ba labari domin wasu na dogaro da wannan sai su ce ka cire takalmi ka ga hanya ko za ka je ka gaida wani babba ko za ka shiga makaranta ko ka wuce malam a karantarwa in ka ƙi cire sai ce baka ji an ce ana yi musa cire takalmi kai ba ka ci gaba wannan kyasin gaskiya bai daidai ba domin kuma dukkan waɗannan da kake ƙoƙarin a cire ya ɗauka suna cewa ana iya isa da takalmi ya tabbata da hadisi wanda imamu muslim ya fitar da hadisin anas Allah shi kama shaida an tambaye anas bin malik da yake shine dan cikin gida shin ko manzon Allah yana yin sallah da takalmi sai ce kwarai da gaske yana yin sallah da takalmi sallah da takalmi sunna ce ta manzon Allah imam Abu Dawud da imam Tirmidhi su ma sun fitar da hadisi daga Abu Sa'id ibn Khudri Allah shi kama shaida sai wata rana muna tare da manzon yana yin sallah da sahabbansa shi annabi ya sa takalmi dukkan sahabbansa ko sun yi sun sa takalmi ko sai daga cikin sharaɗin bin liman duk abin da liman yi dole ba mu yi saboda annabi ce inda ma ju ila imamu biyu tambabi an sanya maku liman ne don ku yi koyi shi yana daga cikin nakasun sallah liman na aiki daban ba muna aiki daban shi da sa ake cewa in kana bin liman sallah kana kallon liman duk aikin da liman ya yi shi da yadda ya daga hannu da yadda ya zauna da yadda ya rubu da yadda ya shiga ta irin wannan sai ya yi zakari shi da sa da ya ce bai za kabbara in liman ya kabbara ba kabbiru sai ku yi kabbara ka kenan ku ba ku kabbara sai kun jira liman ya kabbara ya gaba yi wai za a ka barka in yi rukuni sai ku yi rukuni kenan kuna tsaye sai ne mai ya gaba rukuni kuna kallon shi da ku biyu daga bayan wai za su jada ba su ji duniyar su jira sai su da wannan babu da babu taƙi ce sai ya yi zafi amma yana yi da wannan kan ne biyu da zuwa kuma ba su fi limamai sallah ba da su
shi wani abin da ya dauka kawai da ya ji kabbalar liman to a bashi kuma wajen sauri sai ga mutum ya wuce liman ko ya yi daidai da liman ko ya riga liman yanzu mana ci wani liman wani in liman ya dauko daga sujjara shi wani yana cin sai ya gama don shi ne taso shi ya ƙara yadda duka zaman kan shi yake shi ba da mai yake a gudun kai da sallar shi ta lalace domin wannan babu da annabi yake kawo in ya yi yana nan da ya gama ba shi kenan in ya gama ba kai bashi wato ta haita cikin tsarin masu ilimi wanda bai na sallar da takalmi su akwai kowa sa takalmi ana cikin sallar sai suka ga annabi ya cire takalmi su ma kowa sai cire takalmi su sai bayan an gama sallah sai annabi ya ce masu ni ya samu ce kuka cire takalmi sai suka ce kai muka da ka cire shi da sabon wani ce sai ce to an yi malaka da wani yanzu ce wani ba su da tsarki shi da sana ce sai ce to daga yau duk wanda ya zama suna ce suna da takalmi shi amma kamin ya sallah ya diba takalmi in akwai da jasa sai ya gogi sannan sai ya shiga da can kwani ba ba kan aka yi cikin rafuka to ya sa ka ce to ka gogi in akwai da jasa sai ka gogi sai ka suna da takalmi sai annabi ya wasu wani kaga wannan hadisi shi ke nuna sallar da takalmi suna ce ta wani wahala imam al-qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi yace dukkan malamai ba a yi sabani ba kan halaccin yin sallar da takalmi duk wani kaje da suka sallar da takalmi ke ba ko da jayi yace duk malamai kadiba da maza da ko sun yi tabbata sallar da takalmi ne sunna ce dan baka sani ba ka tambaya shi da sai Ibrahim na daga cikin magabata yake cewa idan ya zo ya iske wani na yin sallah ya ga ya da takalmin shi sai ta gurin Allah ya kawo wani mai ɗauke takalmi aka ce dan bi kake wani mai sa to dan bi zai sallar takalmi ya kamata sallar mai takalmi ta yawa saboda ba takalmi aka ce ne hujja kai ce annabi ya yi sallah da takalmi kuma ya ce ai sannan kuma Allah ya ce ku zuzi na tako inda kullum masjid ku yi kwalliya duk za ku sallah yanzu kwalliya tana cikin wani takalmi ya ga mutum ya sa shadda da lula da komi haka shi ya ta ya kasa kwallon shi ta kun je da bai Ibrahim na ga ya ce shi da ya ga mutum na sallah da takalmi sai ta shi mai ɗauka sai ta zura mai da wani zuwa wani zai ɗauka da takalmi saboda mi saboda ya bar sunnar manzon Allah da aka kuma ba da yake shiga masallaci ga suna da takalmi sannan kuma babu da yake shiga gidan da takalmi babu da yake shiga makaranta da takalmi babu da yake gaida malami da takalmi duk ba wanda yake sai ka shiga sannan sunna ne ba a yi sallah da takalmi musamman sallar gawa ita bid'a ne ba a yi wa takalmi sannan suna ne za a shiga makabarta a yi a cirta wadda ce sabon matsala ibn hasasiya a daga ce makabarta sai gan shi ya ta da takalmi sai ta yi ba ta ke ta yi takalmi ba ta yi su ne mai tsawa sai ce wace wakana ta yi tsakanin abubuwan takalmi wannan ne imam abin hanbali ke cewa malamai suka ɗauko sunancin in za a shiga makabarta a cirta takalmi sai dai akwai lalura kila makabarta akwai zahira ko akwai kaya ko kuma da daddare da kana da tsoron ka ta kuna ko dai wani abin cutar da kai wanda akwai lalura bayan ka sa ce akwai rura tubin da masu rura ta lalura ta abin da aka hana ka sai ta hada da shi da aka yi da kyau mai dabba kaga takalmi sun samu karatu da yawa ga shi har sun shiga cikin addinin cewa da su islam su dole kuma inda addini ya zo cewa ce da shi wannan dai shi ne bayanan da shi babu da ne da sai suna ga kalli da ne mana yi musa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha Allah ya ce wa ana ikhtartuka ni Allah da kai da na zabe ka fastami' lima yuha ka saurari wahayi da maka kaga sai da aka sanar da sai Allah ya sanar da shi matsayin shi sannan kuma sai ya mishi bayanci wancan cikin abinci bisa hujjuka هذا الناس برسالتي وبكلامي شو صرنا لا تعبيك
da manzanci da magana to ka wannan shine zaɓen da ake mashi ka wannan darajawa ce Allah ya yi musa da sai sabo da إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري sai Allah ya karanta innani ana Allah lalle ni ne Allah kare da ta ake innani ana Allah lalle tabbas ni ne Allah ne ke magana da la ilaha illa Allah bauta da gaskiya sai illa ana sai la ilaha illa ana ba wani da bauta ta gaskiya sai tun da haka dai ka gamsu to ko abudu ni ka wata ka kade ta ne ni kade da ka wata wa in salata da zikiri sanan kuma kade da sallah don gana wani dan tuna wani dan mutuna sai tuna da Allah to sai da ya rika sallah so da tabbatar da hadisi da ya ce al-musalli yana jira ko bai sallah yana da rawa yana da ce rayuwar dan adam a yi zai yi wani adam ya rayuwa mai nasuwa ba tare da ya gana da Allah so da kaunar da Allah ya shi ne shaka musalloli da bai yi da dare dan wurin da gana da shi ba karanta Qur'ani ya ba mu amsa da washin sa ba karanta Fatiha ya ba mu amsa da washin sa ba gana da Allah shi ne sa kuka ji wannan Allah yana cewa an sanya mai sanyi idanu a wajen sallah babu lokacin da yake jin daɗin rayuwa a lokacin da yake sallah haka ya kamata mu ma ya zama mafi lokacin da muke jin daɗin rayuwa lokacin da muke sallah wanda yana ba mu dama a shi za ku zo sallah ku rinka zo mata da natsuwa wanda mai agari ya wata ya ce sallah ku ce mai girma sha'ani sallah mai girma ne in za ka zo sallah kai da a kai da salati ka fara da lokacin da ke nema in za ka zo sallah duk wata harkar duniya ka yi wata ke gida don mai duk da za ka gane shi wa shi duk kalbar da duk baraka wata da kake shigar da zuciyarka da bauta wa wata kamar da ya wata wata lissalati nurun azim wala ya gano ilal hashi ba mai samun hasken da sai masu baraka to da ka yana kyau mu inganta sallah yanayin yadda muke sallah ne yanayin yadda muke masala shigar gaugawa ba mu da ba shi na sa idan ɗan adam ya yi aiki ya gaji ko yana cikin matsala aka sha ta bayan sallar sai an yi abuwa da zarar kai da kai sarki kai a lalata shi ne mataki na natsuwa da kayan abuwa to shi ne mataki na natsuwa duk mutumin da ya ga bai samu natsuwa ba to Allah shi ba ya da mawa da shi mutukar ka ta kai Allah ya da mawa da to ka samu natsuwa wannan zai baka dama sai ka shiga sallah da natsuwa da za a ce wanda ya sa aka sha ta alawar ka mai sallah amsar da za ka bada don ka samu natsuwa a wajen sallah inda ba za ka sace kawai wurin da sallah bai mara amma ka sha ta alawar don mu samu cikin kan da mu samu sauƙin gana da da kuma Allah ya ce ma ne musa ya tsaye da tauhidi sannan kuma ya rinka yin sallah don gana da ya tabbata da hadisi da ce sai ya musulun imam ba da gaba wani sai sauran ta hadisi annabi ya ce man nama an salati aw da siya duk mutumin da ya bacci bai samu yin sallah har lokacin ta wuce ko ya wance ta wani sandiya idan ta ga annabi ce yi ta idan ya tabbata fa inna la azza wa jalla yaqulu dan Allah na cewa aqimis salati da zikri ka tuna ka kai da sallah ya ka tuna kaga mun da fasara wannan hadisi sai ce ana da tarjihi da ka tsaye da sallah don gana wa ana da tuna wa Allah kuma an kamance to sai ka bar wadda kai sallah idan mutum ya wace bai yi sallah ba a lokacin da ya wuce to daidai lokacin shi ne lokacin sai ya maza lokacin da ya tuna da lokacin da ya wanka sai ya maza maza yi sai ya maza maza yi sai kuma da cin kawai إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. الله سبحانه وتعالى ما يتبت المسجد الجاشيني الله يتبت المسجد توحيد الألوهية سيرمين على الدعوة الشيني هي توحيد الألوهية أنا سيتبت المسجد تاشي kiyama dan tashin kiyama tana da alaka da tauhidin rububiyya sai Allah ya ce inna sa'ata lalle tashin kiyama ayati ya tuni zuwa ce
za ta zo ba ka Allah ya ce wa kada ubiya da kusa ba koyi ta yi ana mutum da kullum da su ne ba ta sadar a sake kama kowace rai da abin da ta aiwatar Allah ya sha ta tashin kiyama ne don tabbatar da adalci da Allah ya kyale da rayuwa irin ta duniya ta zalunci kuma a tashi da shi ke nan ba wani hukunci ba ga babu adalci amma bayan wannan rayuwa akwai kyakkyawar rayuwa ta adalci ita ce rayuwar tashin kiyama da ƙarshe mu tsoron Allah bar da kallon rayuwar tashin kiyama wadda wa rayuwar duniya kada mai gami zalunci kada ya gami ci amana kada mai ta'addanci akwai ranar sakamako duk abin da ka yi ta sallah mai sai da kasa kuma duk zaluncin da kai sai an dauko bayan da na yi hukunci ga wannan to tuna ranar tashin kiyama tabbatar da tauhidin rububiyya sannan ƙara imani ne ga Allah wasu lokuta ɗan adam in aka zalunce shi ya ga dai ya sai ka ga ya tuna da ranar tashin kiyama sai ce ya ban ma'ana ta ce ya ban ma'ana da yake ne sai wani an dinta ku wajen kai ka san wani hisabi ne ba sai na sai da ya musamman irin wannan duniya da muke cikin ta musamman irin duniyar Najeriya da muke ciki irin duniyar Zamfara irin duniyar tare zalunce da shi ya ta'addanci ana yin abu a yin da aka dama don baka yi imani da ranar tashi kiyama da dukkan zalincin da aka wala ya sa rayuwa duk zalincin da wani baka wala ya sa rayuwa ba abin da aka zai kawai siyasa ka wannan zalincin da ba ana yi na ta'addanci da kashi da sau ɗaya a ɗaya wanda ya kaddama kuma akwai ranar da buɗe baya a tattauna kan jinar da wasu da aka zuba da kuɗaɗen wasu da aka ɓaci da zalincin da aka yi wasu da ta da hankali da ne ba da tsoro da ake zalunci babban ko ƙarami duka sai Allah ya sa ya kai shi kai ma kan kan kai zalunci wani ba za shi yi sa ko ba ta kai zalunta shayi wani sa ba ta kai ba da su ina ganin yadda Allah ya kai ta wuce sa da Musa bai manta da mata shi ba to ashe abun kulawa ce abun mutunta ce a duniya mutunta mata kai kuskure ka zalunci mata dan da yau kuna da kuma zalunta su wani ya ci bashi su ne biya wani zakin sa'i zakin rana zakin yamma wani bai saka ma mata shi huska wani bai ma'amala da mata shi wani bai ma mata shi alheri kullum ita tana ga wani bai mata ba ba ta alheri ta kullum tana da ba ta alheri irin wannan rayuwar ta yi daidai saboda mutunta mata ma mutu Allah yake cewa wanda ya yi ba wajen Allah shi ne wanda ya yi ku kyautata wa yaransa annabi ya karanta wanda ya yi ku a wajen Allah wanda ya yi ku kyautata wa yaransa wanda ya yi ku a wajen Allah wanda ya yi ku kyautata wa yaransa sabai dai ba su gabara sai da ya ce ni nan duk na yi ku kyautata wa yaransa kuma annabi Muhammad shi ne abin koyo daidai ne kana mabin mutu Allah ko kan da zama tabbata daidai abin da sai yi sa shi annabi ya wata da Qur'an wa kullukum mas'ulun an ra'iyati haka annabi ya ce rajul ra'in fi ahli baiti wa mas'ulun an ra'iyati wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulun an ra'iyatiha ko san da shi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati dukkan wannan kowa shi gaba sai da yau shugabanci ya riga ba amma duk shawari kuma kowa wallahi ya ta shi ta wasu an ta sai ta mace ta shugabanci shi a shi ne ne ta tashi ta wa Allah ta tinji Qur'ani ba kuma bai da mace da take mutum yara tun da sauran lumfashi kowa ya nazarin abin da ya yi ba daidai ba ya gyara ya tuba kowa ya nazarin inda ya kasa ya yi kan shi sani ya gyara ya ɗauri wanda ya da shi na mutum ta kula kan su ba su ba kaddamar ya gyara da kuma ɗaukar imani da tsoron Allah kowace rai ta yi nazari me ta gabata a gobe yawa shin gobenka alheri ne kake da shi da yawa ko ko gobenka shari ne kake da shi da yawa wallahi duk wanda ke yi wanda hisabi su Allah zai ba shi da ya gyara sai sa kuma yake cewa hasibu a wasu wala ta hasu ku rinka yi wa kanku hisabi tun nan duniya kamar yau wallahi duk wanda ya bari sai an je can ya ga me yake ciki da wallahi bai shi
komin karancin shi wallahi zai gani haka nan duk wanda ya ga ta shari komin karancin shi zai ga wani tashin kiyama kun dai da Allah ya tashin kiyama sai ya wani babban natijar da ya sa ake za a tashin kiyama dan sa kai ba da kuma inna sa'ata atiyatu wa kada ukhriya da tutza kullu nafsin bima tas'a dan a saka kama kowace rai abin da ta yi sai kuma da ya ce mun shi wallahi su dan naka alaman la yu'minu biha kada wanda da ya imani da ita bai kanke kada fahimta ba wanda ba wanda ya sauran shi kai ya hada ka fahimci laya bakar da in ya kanke ya saka laya sai ne ya bar kawun nan malaman tafsiri sun yi da bakar cewa na ake ni kawuran duniya da ke su kawuran duniya ba su yadda da tashi ta kuma wallahi sun san akwai ta to tun da ba su yadda da ita sun san akwai ta su kuma sun san musulmi sun san sun yadda da ita to bari su tsara duniya su rinka juya duniya don su halakar da musulmi shi yasa za ka bi tsara duniya don gudanar da nasara ke to sai Allah ya ce maza da kada waɗannan da ba su imani da ita ba su kanke da ƙin aikin da zai sa ka samu sakamakon gobe kyawa kenan kada masu tsare-tsaren duniya ɗayan duniya rudaddu wanda Allah ce ina da kayan runa illa fi guru su kawo su a cikin rudi to kada rudaddu su ma su rude ka su sa ka banci da rayuwar gobe kyawa su kawatar da kai son jin daɗin duniya kai ta haka duniya ba na ta ɗaya to kada in kai haka wadda ba a hawa kai son rai to fatar da sai ka halaka nan Allah na gaya ma dai Musa wannan bayanin amma da wani annabi Musa ba wanda ya sai dauke mashaka duk da mulkin Fir'auna duk da kayan daɗi da ke gidan Fir'auna duk da wadatar da Fir'auna ke da ita ya ɗauke hankali annabi Musa ko cikin gina yana nan ya tashi yana za a kai gaba ma da Fir'auna bayan ya sai ya gumanta mashi cewa kai wani yanka tashi kai kaza kai kaza kai kaza ko ba ta ba ta ka latifa anta ba ta ne ka ba nan ka tashi ba kana hawan doki dan kana kaza wai ka ga cikin butulai da ka zama ko magana gidan ma ba kai ko da ma ka fara godiya ne a taimaka da kuka yi muka da ka ya kamata da gaba ka ce to ran kai da muna godiya saboda roƙon da aka yi gidan kamun kaza da shi Fir'auna ya sa wa wannan to dai da nan musan ga shi ne sai ya gurata wasu wai ya zama ya ne musa yana cikin mutune wa an tafi da kafi kana cikin mutune wanda ba su haɗe da Allah ya wasu kaga ne Musa rudin da Fir'auna ya yi rude shi wanda kuma malaman tarihi sun ce duk abin da ake nema na nema Fir'auna da shi domin kan Fir'auna ba ka talauci mun gaya kuma malaman tafsiri suna cewa saboda wadatar Fir'auna in ba koyo zai da sun ganin Fir'auna sai shekara ɗan daga ce kamar a cikin fara zai samu gani to suka ce ba wannan ba ma ne abin gama wani shekara ɗan da zaka shi da rika ci da kai shi zai ci da kai da komi ba ka yi komi ka ga yawan nan tana ɗan yi ba sai da wurin kwana da komi da sutura da a saboda ni saboda wadata ga ya ja ɗan ya yi gonaki ana noma rani yana ba da taki kyauta da komi a cikin kuranta da ya ce kuma ni ne ga ƙwarmunan na hanyar kuma ni a kwata saboda yana ganin ya musu abubuwa da ji suna godiya sai ce a gashi ya kamata ku yadda ni ana da duk irin neman da ne kama wani bai guda ɗaya Musa ba ɗaya Musa ya saki hana ba ce ka zauna masu da mulki duk isa da ana jin karatu ya ba mu ta Allah ba mu ake so mu ɗauki a cikin ƙarshe mu ake so mu ɗauki babban darasi a ƙarshe suna su sun yi sun wuce kai ya rage kai na wuce a daga da ka yana kyau ka ɗauki darasi a cikin zuwan tashin kyama don zuwan tashin kyama tilas tabbas kuma ka za ta ba wanda ya sanar da za ta musu yana
kuma wanda bai da wani aikin kwarai wallahi ba zai shafi da wasu kawai ba shi kaga ya kamata mu ɗauki izina ƙarƙashin wannan dan mutum da alaƙa da Allah wajen masu tauhidi an bai da ko a dunkule a bambare da barka da zai shi ba ya yi bayani cewa wannan kisar da annabi Musa ba komai take karanta da Musa da bakar shi farko sai ce ma za da siyaqul karim fi taqrir tauhid siyaqul qur'ani bai kushe ba da wannan sura Allah na ƙara tabbatar da tauhid sai ya ce ba bi da ayatin sabiqa ƙarshen ayar da ta gabata kamin mu shiga kisa ai mun kulle ne da ayar da Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa Allahu al-asmaul husna kaga da tauhidi ayar ta kulle sai kuma za a shiga kisa sai aka bude daddare taqrir min tauhid wa isbatan lahu fa fi hadhihi al-ayat kuma wannan ayat qarrahu ta'ala ala daliil ihbar an Musa Allah ta sai nuna maka tauhidi amma sai zo da siyasi yana ba mu labarin tattaunawa da Annabi Musa da ƙarƙashin tattaunawa za mu ƙara ganin girman Allah mu san cewa Allah shi kada yake wata damuwa farkon wani da Allah ya mai shi ne magana da shi farkon abin da Allah ya gaya mana ya kusa shi wa shi ne ya ni Allah da ɗauka abin da farko shi ne takaririn mutuwar Muhammadin sallallahu tabbatar da tazancin da Allah don irin wannan labarin in ba da aiko mutum Allah ba da same shi wannan da ba da Muhammad bin sallallahu alaihi wasallam abu na biyu taqrirut tauhid wa isbati tabbatar da tauhid da kuma aiwatar da shi ya zama ka faɗa kuma ka aikata don hakan samu matsala a cikin da yawa daga cikin musulmai wani za ka ga ya furta tauhid kuma ya yarda da shi amma kuma wajen aikin da ya yi shi yan matsala kaɗan za ta iya samun shi wata sai ga ya bushe tauhid sai ya rikici na sha a cewa wannan yanayin da muke ci a ƙasar da ko jami'an tamu wallahi jarabawa ce kuma dama ita rayuwa baki ɗaya Allah ya turo mu ne kai jarabawa haka Allah ce da yawa ku ayyukum ahsanu amala to wani ci jarabawa ne ba ya cin jarabawa haƙuri da musibar da ka samu kanka ce ta rasa dukiya ta rasa gari ta rasa yarwa sai kai haƙuri ba tare da kayan shirka ba yanzu wani ya rasa dukiya ya rasa yarwa amma kuma yana da yana shirka don ya kare kai shi ya ci jarawa kuma shirka ba ta magani sai ma ƙara shiga cikin tsunduma domin su wanda suke a kakkan mashirkai kai ma kai shirka duk wani wata sai sun kashe banza gaskiya jarabawa ce kuma ga mumini idan ya haƙuri in ma kashe shi a kai sai zama mashi shahada da haka babu lokacin da ake buƙatar musulmi ya rike addini irin lokacin da ke cikin tsanani domin a wani lokacin da kake dab da taya dukkan wani ba wanda sai lokacin zai tafi mafi yawan mutuwa za ta zama ba ya sani lokacin da kai nuke kawa kana ganin wahala kana jin daɗi kana da tsare-tsare lokacin wallahi mutuwa take ba wanda zai mutu bai cikin bukace to ashe ta abdullawa ya ce maganin mutuwa shi ne rubuta tauhidi da shi ne maganin mutuwa na da magani in ji abdullawa amma maganin ta tauhidi saboda ni in ka mutu sai ka je gaskiya ta rayuwar ta haita nan da wata abin da za ka yi wallahi in dai ba ka da tauhidi aikin ba za da aka muna kira da yan uwan musulmi na jihar da mafara da mutum tsoron Allah mu yi haƙuri mu koma ma Allah mu tsaya kan addini ko ni ne ko duk yanayin da mutum mai tsaye kan addini ganin mai dawo karkata mai ta'addawoyi ga lokaci mai albarka zai zo sai mai amfani shi mu gaya ba Allah da bata mu daure mu ci jarabawa an jarabi waɗanda suka gabace mu da irin waɗannan musibar Qur'ani ya ba mu labari da dama wanda aka jaraba da irin wannan musibar da ma wanda ta yi wannan kuma suka jure suka ce ma kuna gani duk abin da ake ana yin da kasa wani wanda ya ba kullum abin da ne wa yake wannan sai ba mu cewa kaddarawa ce ta Allah jarabawa ce mu ci wannan ya kai mu abin ma Allah kayan sa
ko yana zuwa wajen boka ko yana zuwa wajen malamin duba ko yana tsaye-tsaye ko yana tabbace-tabbace ko yana maita ko yana bautar abubuwa ko waliyin wallahi ba ga ɗan asara da ka mutu kana shirka kai asara ya kama shirka wannan kisan tana nuna mutu da haka sannan wa annan da'awatu ila Allah wa annan da'awatu la ilaha illa Allah da'awatu makafatar rasul sai muka gano kira kan kalmar la ilaha illa kira da dukkan annabawan Allah duk annabawan Allah dukkan su sun yi kira da kalmar la ilaha illa Allah dukkan su sun ittifaqan su zo suna kira da kalmar shi ne sa kullum nake jin hankalin mu almajirai da sauran mai malamai wurin ɗabi'ar usulubin annabawa wajen karantawa dukkan mu wurin ɗaba tauhidi muhimmanci ba wata aya ɗaya biyu ko uku za ka karanta cikin Qur'ani da shi ga ta amma da yawa sun kuma tattara shi a wannan mace tauhidi ko mutanen da su gane Allah ba gane Allah a tsaya a nan bigin tauhidi alakaci hancin shirka a rinka mugunta ya bata zindir a nuna ba daidai wani a gane ta a bada misalai da zai sa a gane to dan kai wani kai kayi da annabawa abu na uku isbatu sifat da kalamin Allah ta tabbatar da sifar magana da kansa Allah da magana nan da shi magana da Musa saboda wasu yan bid'a suke cewa Allah ne magana abu na uku mashru'iyyat tabarruk bima ta'ala Allah ta'ala wa baraka an shar'anta neman albarka ga abin da Allah ya sa shi da albarka sai dai wa tabarruk iltimas barakati hasbu bayan rasul sallallahu alaihi wasallam wa ta'ala ana neman albarka ne ta yadda annabi ya ce a nema ba kai kawai sai ka ce kana da albarka wannan ba wannan bai da albarka ba sai kana da albarka yanzu ka ga Musa ne ga albarka da kiran da Allah ya mishi sura ta ne ga Allah masallaci bai da albarka to me ya za ka nemi albarka cikin masallaci ka zo kai sallah ka zo kai karatun Qur'ani ka zo ka saurari karatu cikin masallaci ka nemi albarka kowane abu da yadda ake neman albarka shi kakka je ka nemi albarka da abin da ba a neman albarka kana wani neman wasu Allah ka babu albarka masu albarka a ga wasu ke abin da ko abin da ne wujubar da kamar salati ko bayanin yadda zalaka ko zikirin Allah ko tabbatar da sallah ko bayanin abin da yasa ake so a tsaya da sallah dan gani da Allah dan tuna Allah ba wani abu da kai kai tsaye ka tuna Allah ya sallah sallah duk ta kunshi komi na ga Allah ta kunshi tauhidi ta kunshi zikiri ta kunshi kawai shi ne sa take bi ma tauhidi a cikin shi kafin musulunci daga tauhidi sai sallah bai sai a sallah take da wata ka tauhidi saboda ai a wajen sallah ma za ka tabbatar da tauhidi mabudan gaba na sallah shi ne tauhidi ta asali mana bi da kalma ta cikin adabwa da yace ana yin sallah ana buɗe sallah ne da tauhidi ta asali ne tauhidi ta asali Allahu akbar da malaka kabbiru takbira ka girmama Allah girmama sai ka girmama sai ka wasu da sai ka tsaya Allahu akbar kana haratu ka Allah shi ba wanda ya girma shi to ka tabbata tauhidi ta asali wannan shi ta وجوب الحكمة في إخبار وبيان الحكمة في إخبار ساعة مع وجوب اتيانها وهذا اليد سيكي سوى بيان الحكمة ليس على يقوي ساعة وما يعمل الذي أقويتها وتيجي daga cikin turin da ya sa Allah bai gaya wani da za a tashi kyamu kuma bai gaya kuma wani da zai mutu dan jarabawa a yi ta jarabawa ba da ke zaɓa da ko sai da karantar da kai ga kuma Allah ya karantar da Qur'ani suna magana duk abin da zai sa mu samu nasara a gaya mana ta jarabawa Allah ma Allah ya dan sai an gaya maka babu kumuni babu boyo a cikin sabanin jarabawa duniya wani malami yana da haushin da sai ka boye da wani ya ma ta ka kasa gane shi shi Allah bai ba ka jaraba sai ya ba karatun da ka gane 100% sannan sai a jaraba ina ganin ko jaraba da cikin kawai ya ta da sarki ba ya koyi da kaza ce
annabin ka ne addinin da abubuwa da kuma tun da a gaya sai dai matsala ko ka san su ku ba ka yi aiki da su ma ka shiga wurin wancan a da aka gana ka ce wani ilimi da zaje ya ga ana da kana yana shi a ce ka haɗa cikin zama ta zafi to ko na duniya da ya yi akwai jira ba wanda an kai karatu ka shekara mace to ba zai kawo ne ka gama kar mana ki ita ma suna su manka da ki kai da jin suna kasa a wata Allah ya ba mu kwancin jirawa ga yana zo daidai ga akwai lokaci ya kamata da ta